Sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Muna mai roƙonka idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ka danna mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Har yanzu dai mai sauraro muna wannan season ɗin nan naka wanda ka fi sani da labari na, shirin da kan ilmantar da masu sauraro kuma ya faɗakar da su, wanda shiri ne mai sauraro ana ta ƙoƙari domin a ga an kawo muku shi a kowane yanayi. Wannan shirin dai ana ta fafatawa, ana ta tafka. Kar ka manta kana tare da Smart Hausa TV. Muna godiya. Halin yanzu mai sauraro, Aliyu da shi da budurwarsa ko kuma in ce masoyiyar da take son sa tana ta ƙoƙari ta ga ta shawo kan Aliyu domin ya ga cewa ya amshe ta, a yayin da take ta faman tallata masa kanta take cewa ya taimaka ya so ta, har take ƙara mai da cewa duk wani tanadi da ta yi wa mijin da za ta aura shi ma za ta mai, ya yarda da ita ba zai ji kunya a kanta ba. A yayin da Aliyu ya yi shiru yana zaune a falo yana kallonta, bai ce mata uffan ba ko magana bai mata ba har ta gama surutanta ta gama. Wani ɓangaren kuma ɗan gaske wanda ya kasance mahaifi ne a wajen Aliyu, a yayin da ɗan gaske yake yi wa Shado magana a kan cewa shi ba ruwansa da shi tunda ya fuskanci inda ya dosa a rayuwarsa. A yayin da ɗan gaske yake ƙarawa da Shado cewa tunda na ga kai ba ka da wani aiki sai son mulki, ba ka da wani abu wanda ya wuce ka ga ka yi mulki, har ɗan gaske ya ƙarawa da Shado cewa hatta ɗan cikinka a yadda na fuskance ka da maitar mulki za ka iya kashe shi domin ka yi mulki. Har Shado yake cewa ɗan gaske ni kake faɗawa wannan maganar, a yayin da Aliyu ya shigo cikin falon kwatsam ya ɗau magana ya ce an gaya ma ɗin kai wane ne, shi kuma Shado ya ce Aliyu ni kake faɗawa haka kai ma, sai ya ce an faɗa ma, har Aliyu yake umartar babansa da cewa ya bar mai wannan rigimar shi ya shige ta. Ɓangaren kuma Kilishi tana ta gulma ko kuma in ce tana ta so ta haɗa tuggu a kan Abba da matarsa wadda kuka fi saninta da Sumayya, a yayin da Kilishi ta haɗa 'ya'yan ko kuma in ce ƙannenta take gaya musu cewa wa'innan su za su takali Sumayya da rigima domin ta ɗau fansa, a yayin da Sumayya kuma ta yi magana har za su yi ƙoƙari su ga cewa sun kunno mata wuta har ta fita daga cikin wannan gidan. Kada ka manta mai sauraro kana tare da Smart Hausa TV, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka ƙara danna mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Smart Hausa TV taku ce.